jaka 6,000. Me kala ce? Me kala ce? Ai me kala ce? Me kala ce? Za ta yi kwari. Kware kuwa. Ai wannan da kibari kenan. Me kala ce? Kana sa mata wuta shi kenan. Ko? Sai dauka. Za ta tashi. Za ta tashi. Kana sa mata wuta. Shi kenan. Sai kallo. Yanzu nawa ne? Ƙarshen tibin nan. Ƙarshen kuɗinta. Ka ba da 5,000. A. Ye? Ibro sai mai da tibin da kaji. Wa ta mai. Ba kuɗin mota ma nawa ne? Ni. Tsaya na ruwa. To. Kai da za ka je ka yi kallo? Dara mana. To. Dara. Kai. Kana sa mata wuta. Sai ɗauka. Nan fa 2,000 ke. Inda aka sabu. Na ga 2,000. To ayi mana haka. Na ga ayi me? To jabu. Na gani. Da saura. To ayi tun kare kuɗi. Mi ko gaba ɗaya. Ko ubanka ne wannan sai na rike wannan bilahi. Iye? Da ubanka zan sai Ibrahim mai da talabijin ɗin nan. To Allah sai na rike wannan. To shi kenan yayi ido. Ai kai mutumi na ne. Da gomin ne. Ai saba ana cinikin nan. Kana dona mata wuta. Ina sa mata wuta. Shi kenan. An gama. Sai dauka. Yanzu kuma me kallo ne. Akwai kada. Kana zuwa ka haɗa mata wuta. Ai yanzu. To madalla sai dango. Madalla. Ido. Kuri ya ji daɗi. Ya kai da gogo. Sai kuma kamar gogo sai dawo. Sai jango. Ina nai? A wani hakilo. Ina nai? Ya me ka jume rama ce. Ki kalli ba ni ma na yi ki. Mashin ɗinka ni ba ne ya ka soke ni wannan ma yi kowane. To, jume, ba, kanki mini wulaƙanci jume. Ni dai ba zan iya tsaya ba, babba zai mun fada. Da can da fan bai miki faɗa ba sai yanzu. Na tafi gida. Jume, wannan jume wulaƙanci ba. To, shi kenan. Kuna shan kallo? Kuna son kallo? Yanzu zan sa mata wuta. Ha wuta yanzu. Ha wuta. Doni kuwa. Doni sa wuta. Ai arado za mu sha kallo. In fara zuwa za mu ga kore. Yes. Kina zai jaja. Ganci kowa zai fito yi magana. Hada wuta ne shi. Wannan kore jaja. Za ka ganci dai. Muhammad Hamira. Ku yi shiru. Na ku gani. Na kunna. Wanda kana nan. Wanda kana nan ilu. Yes. Wanda kana nan. Ka da wanda kana nan. Ka. Ba fa komi ba. Ku bari wuta ta daune ni. Bari ta daune ni. Sai ka da baya kenan. Ai mutanen shi ba su fito ba. Aure ba. Abin kokara ko. Ko ake a ciki. Ya ne ba. Ka ba fa ilu kai. Ka mutane Bari a baki ko? A baki wuta ce ba.
wuta ke ai zafi jo. A wani. Wallahi zafi jo wuta. Ilu. Ai ilu kai babu mutane ciki ba. Wani ake a cikin ba. Kuma hayaki ba shi ne kare ba. Kara babban na ci wannan. Kai da Allah tara. Kake wallahi wadara. Kai ka ba ku bara. Waye ne? Allah ya fara. Ba kin ba fara ba iya kare. Ko ana gida kare. Kai ilu. Ilu. Na. Ilu ko wannan. Ko wutan ya yawa ne. Wutan ya yawa to ya ba a rike ka. A bari na da zai rage da yawa. Zai rage da kai. Yawa wari no. Wari no. Ai mutanen ciki ba wasu kone ba. Ai mutanen ciki ba. Alhaji. Ai.